Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da kasance da ku a wannan sabon bidiyo insha Allah. Bidiyon mu na yau zai magana game da kodikin na hamster combo, code na hamster combo na 'yan miliyan. Wanda za ka in ka buɗe za ka samu 'yan miliyan. Yadda za ka code na yau, wanda za ka yi ka buɗe shi na farko harfin D. Za ka danna tire sai ka yi ɗigo-ɗigo gida biyu. Na biyu sai ka yi ɗigo-ɗigo gida biyu sai ka danna tire. Na uku sai ka danna ɗigo tire ɗigo. Na huɗu sai ka danna tire tire tire. Harafi na ƙarshe sai ka danna ɗigo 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 sai ka danna tire. Haka ka samu 'yan miliyan insha Allah. Gobe cikin bidiyo na gaba insha Allah. A yi liking, a yi sharing, a yi subscribe kuma insha Allah. Sai mun haɗu a wani bidiyo na gaba.